Gani ka kira ni kuma ka yi shiru ka share ni. Dan menene kika aikata haka? Me na aikata? Tambayar ki nake me yasa kika fita ba da izini na ba? Kika je gidan sa'a ta kai musu rashin mutunci. Ban gane ba. Ki da Allah min shiru da Allah malama. Kin san abin da nake magana kai kuma kin san abin da kika aikata ko? Naji, amma na je ne don in mata warning saboda za ta aure min miji. Na je ne in mata gargaɗi idan ba ta fasa ko ta janye ba. Wallahi tallahi zan mata dukan tsiya kuma sai na ga bayanta. Zara, kin san me yake yi kuwa? Sannan kin san wa ke faɗa irin wannan maganganun? Na sani, duk abin da nake yi ina sane. Na faɗa, aure ne kuma wallahi baka isa ka kawo min wata cikin gidan nan ba. To shikenan, tun da haka kika ce, da ni da ke zan ga wanda yake da iko a nan gidan. Zan ga kuma wanda zai zauna a nan gidan ko? Abin da nake so in faɗa miki a nan shine, kar ki kuskura in shiga in fito in same ki a nan wajen. Ki tarkata kayanki ki bar min gidana. Ina kake so in je to? Yusuf, ka san abin da kake faɗa kuwa? In fita in ban maka gidanka? Ai babu inda zan je wallahi. Mutu ka raba da ni da kai. Yanzu har abin ya kai yau. Ni da Yusuf yana gaya min cewa mahaukaciya dabba? Kuma ni in fita in ban mai gidansa? Wallahi babu inda zan je.